وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 24 ga watan Ramadan shekara ta 1444 hijiriya, wanda shine ya dace da 15 ga watan Afrilu shekara ta 2023 miladiya. Da ikon Allah za mu tashi a tafsirin suratul shu'ara aya ta 141, kissar samud. Jiya mun gama kissar adawa, yau za mu ɗora kissar samudawa. arama idan ka koma cikin wannan sura daidai wannan aya za ka ga kamar akwai kamanceceniya tsakanin duka isoshin da suka gabata, duka da kazzabat suka fara. ita ma wannan ɗin dai haka ne. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Allah madaukakin sarki ya daɗa kawo mana isar wani annabin cikin annabawa. Daman tun a farko mun yi bayani ita wannan surar shu'ara, daga cikin abin da take banta da shi akwai bayani da isoshi na annabawa da take kawowa daki. Mun ji ludu, mun ji nuhu, mun ji hudu, yanzu yau muna kan salihu. Isar annabi salihu ita ma dai kamar yadda al'ada ta gabata, alƙur'ani ya kawo bayanin kisar a cikin suratul araf. Ga ɗaliban ilimi masu bibiya, suratul araf ta kawo kisar, insha Allah za mu ɗan shiga cikin muji. Haka suratul hud ita ma ta ambaci kisar. Suratul naml ta ambaci kisar annabi salihu da mutanensa samudawa. Haka suratul qamar. kalmar samud suna ne na ƙabila, kamar yadda muka ce ad ma haka, shi ma dai suna ne. ƙabilar da Allah ya aika annabi salihu zuwa gare ta, jama'ar ƙabilar sunansu samud da sa. asalin sunan daga samad ne, ana nufin wato ruwa kaɗan, alma'ul qalil. su ma abin da suka shahara da shi su samudawa mutanen annabi salihu shine bautar gunki. Allah ya jarraba mutanen nan da bauta ba mu. alhamdulillah, Allah ya kare mu. su ma 'yan bautar gumaka ne. sai Allah ya ɗauki ɗaya a cikinsu, ɗan uwansu, ya ce ka je ka hana su wannan abin da suke yi na bautar gunki, ka sa su bauta Allah shi kadai, ba gunki ba kayan gunki, ba shirka ba kayanta. wuraren zaman su yana mada'inu salih da ake cewa sanannen wuri ne
a tsakanin Madina al-Munawwara da Sham, mana gurin da waɗannan mutane Samudawa suka zauna tsakanin Madina ne da ainihin wato Sham. har yanzu wurin yana nan. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo wucewa ya baro Madina ya biya ta garin nasu a lokacin zai tafi ghazwat Tabuk. duk wanda zai je Tabuka har yanzu har gobe in dai zaka je Tabuk ka bar Madina zaka je Tabuk zaka biya ta wannan wuri na waɗannan bayan Allah da suka fafata da annabin Allah annabi Salihu. ya yi musu nasiha iri ɗaya da nasihar da annabi Hudu ya yi wa waɗanda mutane Adawa. ku riƙe, in an ce Hudu mutanensa Adawa, Samudu annabi Salih. irin nasihar da annabi Nuhu ya yi wa mutanen shi, tunda duk in kun lura ai sun haɗu akan manufa ɗaya shine bautar wani Allah. da haka duk abin da wani annabi ya zo da shi, bayanin da ya zo da shi, to shi ma wani annabi shi zai zo ya maimaita, tunda duka dai daga Allah ne. ya umarci su ya ce su ji tsoron Allah, ya fito musu fili ya gaya musu gaskiyarsa, kuma ya ce shi ma dai bai bukatar kuɗi. ba na roƙonku ku bani lada, ba na buƙatar ku bani tallafi, ba na buƙatar a biya ni akan wa'azin da nake yi, ni dai ina muku ne don Allah kawai. sannan shi ma cikin uslubin da ya kawo, ya musu wa'azi akan abin da zai tausasa musu zuciya, kuma duk mai hankali ya kamata ya karɓi wannan wa'azi, bal ma yayi Allah godiya, wanda duk za mu zo mu karanta insha Allah tabaraka wa ta'ala. da ka shi ma annabi Salihu, kamar yadda yan uwansa suka sha wahala da mutanensu, yan uwansa annabi Hudu, dan uwansa annabi Nuhu, to shi ma dai ya sha wahala da waɗannan mutane. bawan Allah, Allah ya turo shi zuwa ga mutanensa, su ma larabawa ne. an ce kamar yadda Imam Ibn Kasir ya ce, wa kanu araban yaskununa madinatal hijri allati baina wadi al-qura wa biladi sham. shi ya fito da wurin sosai. ya ce suna zama a wannan wani kwari ne, wadi al-qura, sunan gurin hijir. Allah ce wa laqad kazzaba ashabul hijri al-mursalin. tsakanin wadi al-qura da sham. kuma ya ce wa masakinuhum ma'rufatun mashhura, wurin su garin su sananne ne, ya shahara, kamar yadda a tafsirin suratul araf ya yi bayani. annabi ya sha wucewa ta garin su, zai je gazo sham, zai wuce tabuka, duk ya bi. an ce adadinsu kamar Adawa ne, yawan su ma. annabin Allah, bawan Allah Salihu, Salih shine sunan a daidai, Salihu bilha, babu a larabci babu Salihu fa, sai dai Salisu, Salis ne. ai daman sunan nakin dabara ne kawai. awwalu, in ka ji an ce mutum awwalu, to na ɗaya kenan, awwal na ɗaya ne. sanifa tani ne, attani number 2. salisu ana nufin na uku. salis, alhaji salis, alhaji na uku.
rabi'u fa arrabi' na hudu ne. alai rabi'u ma'ana alai na hudu a gidansu. khamis na biyar ne. alai sadisu fa shi na shida ne. sabi'u fa na bakwai. ma'an saminu fa shi kuma na takwas ne. alai tasi'u fa na tara. ashiru fa na 10. wannan kun san me yake nuna mana? Yana nuna iyayenmu da kakanni tun da suna da alaka da larabci. Kun fahimta? Ba yanzu da aka yi kokarin a kashe harkar larabci a cikin mu'amalolinmu na gidajenmu da yau da gobe mu ba. Kuma wannan yana nuna suna da alaka da malamai, ilimi. Da ba dan akwai ilimi yana gudana a tsakaninsu ba, ai kaga ba za a yi wannan ba. So amma dai yanzu ban sani ba, ana sa irin waɗannan sunanakin kuwa? Tambaya da ke yanzu mutum a haifa masa ɗa ya ce, a ce ma sunan yaron kamar ya ce wallahi Salisu na sa masa, ana yi? Kai ba a fiye yi ba. To amma shi ba haushe yana da wani kinaya da wani kara, sai a ce Muhammad Awwal, Muhammad Sani, ko Muhammadu Sani, Muhammad Salisu, Muhammad Rabi'u, Muhammad Khamisu, Muhammad Sadisu, Muhammad Sabi'u, Muhammad Saminu, Muhammadu Tasi'u, Muhammadu Ashiru. Shi kuma wannan kara ne da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an faɗi sunan shi, shi lamba na kaza ne. Galiban Hausawa Fulani in sun sa wannan suna, to za ka ga mutum na wannan adadin ne. Da aka zo haifarsa ne sai aka ce na 3 ne. To amma ba za a ce na 3 da wasa ba, tunda ana da alaka da addini. Sai ga an sa masa Salisu, Rabi'u, wa da sauran. Shi yasa zai wahala wannan sunukin ka gansu a cikin arna. Zai wahala. Saboda ai ba su da alaka da wannan. To amma dai ba sai na yi dogon jawabi ba. Inda an sa wani sunan ba Salisun ba Rabi'un ba, na zai fi gaskiya. An tambayi manzon Allah, aka ce wanne ne mafificin suna? Ya ce mafificin suna shine sunan da yake ma'ubbida, wanda akwai abdu a ciki. Abdullah number 1 kenan. Abdurrahman, ya kake dariya? To zan fara faɗan wani suna ne na daban? Ai ko a hadisin ma Abdullahi aka fara faɗa. Abdurrahman, Abdulmalik, Abdulquddus, Abdulsalam, Abdulmuhaimin, Abdulaziz, Abdulfattah, Abdulhamid. Shi kuma kun ga sai a ce abdu, sai a ɗauko wani sunan Allah, duk wani sunan Allah sai ka ɗora masa. Abdulmusawwir, Abdulmuhaimin, an gane duk. To shi kuma wannan shine sunan da Allah ya fi so. Ko da za ka haifi ɗa, sabon yanka, sabon aure, to ga sunan da kina an baka. Allah gane da mu. Tayyib, su wato waɗannan mutane Allah ya turo musu annabi mai suna annabi Salihu, ya ce su bauta wa Allah la sharika la, kuma su yi masa da'a cikin abin da ya san musu na manzanci. Take fa'abau alaihi, suka ƙi, wa kazzabu, kuma suka ƙaryata shi. Suka ƙi karɓa, kuma suka ce ƙarya yake. Suka ce kuma za mu ci gaba da saba maka, ba za mu yi maka biyayya ba. Ya ce ku karɓa fa wa'azin nan, dan ni ba na neman kuɗi a wajen ku, ba biya na za ku yi ba. Wallahi mutanen nan ba su yadda ba. Ya ce ni ina nema ne a wajen Allah. Kazzabat samudul mursalin, samudawa sun karyata manzannin Allah. idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun, yayin da dan uwansu Salihu ya gaya musu. Dan uwansu mana a cikinsu yake, bai dauko musu wani bako ba, a cikinsu ya ware ya mai da shi annabi. Salihu, kun ji sunan ku? Sani, Salihu ko Saleh.
ana nufin mutumin salihi daga salihina, rajulun salih, mutum ne salihi, mutumin kwarai. yace bara ku ji tsoron Allah ba, inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku amintacce. fattaqullah, ya ku mutane na ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku yi min da'a. wa ma as'alukum alaihi min ajr, ni bana tambayan ku a kansa, akan wa'azin da na muku bana tambayan ku ban lada, ku ban kuɗi, ku yi min tukuici. in ajriya, kadai ladana, illa ala rabbil alamin, yana hannun ubangijin talikai ne, wato mahalicin kowa da komai. wannan shine abu na farko da ya fara gaya musu. me suka ce malam? أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم. sai ya daɗe musu wani wa'azi, ya ce yanzu ku kuna zaton za a kyale ku a nan haka, kuna saba min ina faɗa ku ƙi ku bi? kuna tsammanin za a kyale ku ne ba tare da hisabi ba, ba tare da tambayoyi ba daga mahalicinku? kuna kaiwa da komowa cikin ni'imomin Allah da Allah ya muku, kuna cikin gonaki. malam mutane ne malam, akwai noma, in ka ga gonakinsu hankalinka zai tashi. ga shirka kuma Allah ya ba su arziki. ya ce wannan arziki da kuka samu ku yi amfani da shi, ku bi Allah mana. in kun noma kuna samu don nau'in abubuwa na abinci malam, da sun je gona sun shuka malam, haka suke ɗiban garaɓasa. gonaki ba wannan kaɗai ba, ga koguna da tekuna, ruwa ya ratsa garin, da sun ja ruwa za su yi noman rani su yi na damana. ga shuke-shuke kala-kala, da na bishiyoyi da na itatuwa, da na tsirrai da na furai, da wanda ake ci da kaka'a da wanda ake ci da rana. to yace in dai kuna wannan zaton Allah ya muku wannan ni'imar, ku ƙi ku bi shi, kuma kuna tsammanin bai zai tambaye ku ba, to ku daina wannan zaton. ku sani cewa wallahi wannan ni'imomi, ko dai ku bi Allah ku bauta masa shi kaɗai, ku daina bautan waɗannan gumaka, ko kuma ina shaida muku wallahi kun kusa ku rabu da wannan ni'imar. saura kiris kawai ku yi ibada wa ubangijin ku, mahalicin ku shi kadai, kuma ku gode masa, kuma tabbas zai ƙara muku falala kan falala. kalmar atutrakuna tambaya ce, istifham ne amma inkari. yanzu kuna tsammanin haka za a kyale ku, kuna cikin aminci? aminin jam'i ne na amnu. haka kawai a kyale ku kuna cikin aminci? fi jannatin wa uyunin, a ainihin wato gonaki kala kala kala. daman aljanna an ce da ita aljanna ne kamar gona take, ciyawa da kore shar. wa uyun, ga idanuwa na ruwa suna ta bulbula. in an ce ainu ana nufin idan ruwa mai zuba. bari mu buga muku misali, ba ni sunan shi,
yanzu wani lokacin za ga a daji haka kawai wani wuri ko gindin dutse sai ga shanu suna zuwa, mutanen gari suna zuwa haka kawai ruwa ya ta bulbula a wannan wurin. Ba bohol aka yi ba, ba wani kwari ne ya zo ya bata wurin, haka kawai wurin yake zubar da ruwa. za ga ɗaiɗaiku a garurrukan mu ana samun wuri. Yanzu yadda wuri ne yake a bushe kyamas, akwai dajikan da za ka ga ɗaiɗaiku sai ga wani guri yana ta bulbular da ruwa. To wannan shine ain, arziki ne na ƙasa, wato ba ni sunan shi da Allah yake bayarwa a bayan ƙasa don dabbobi su amfana, mutane su amfana. Kuma duk wurin da yake da ruwa malam, to akwai albarka a wurin. Na farko dai ko a tsakiyar daji ne za ga akwai namun daji a wurin. Yawanci namun daji suna tarewa ne a wurin da yake akwai ruwa. Ɗaya, tsuntsaye, duk tsuntsayen da suke daji alamar ma cewa wuri akwai ruwa. An kaga tsuntsu a sama, duk inda kaga tsuntsu yana yawan shawage, ko ga tsuntsaye sun tashi daga wani wuri, kwamba guda sun tafi wani wuri, sun yi sama sun je wani wuri sun sauka, to kawai ka kamata tambaya akwai ruwa wurin. Haka duk inda naman daji yake, in aka kora shi yana tunkaran wani guri, ko kaga suna ta tafiya, to ko baka tambaya ba daga cikin inda za su je to akwai ruwa. To haka shi ma mutum, duk inda ɗan adam zai zauna a daji ba kowa, to yana neman wuri mai inuwa, wuri mai itatuwa, wuri mai sanyi, wuri mai ruwa, saboda ba yanda za a yi mutum ya rayu babu ruwa. To wannan shine amfanin uyun din. Ko da ba ruwan sama, to suna iya noman rani, su ci mai kyau, su sha mai kyau, itatuwan wurin su ma su ci su sha, sannan kuma dabbobinsu haka su kiwata. Kai ruwa dai arziki ne kawai. Waje Allah min alma'i kulla shay'in hayy, Allah ya ba su wannan da ɗanyayen abubuwa kala-kala, ga shuke-shuke shine wa zuru'a, jam'i ne na zarra. Kala yace tazra'una sab'a sinina da'ba, shuka abu amfani, zuru'a shuke-shuke amfanin gona, wa nakhlin da dabinai ko dabino, bishiyan dabino ba ɗaya ba, qal'uha hadim, wanda yake da ɗanyen fure ko kuma furen shi mai fitar da 'ya'yan mai laushi mai taushi. Allah ya ba su 'ya'yan dabinai kala kala kala. Daga cikin uslubin wa'azi mai kyau, idan mutane suna sabon Allah, kana so ka hana su saba wa Allah, kafin ka yi musu fada, to ka tunatar da su ni'iman da suke ciki da Allah ya yi musu. Bai kamata su yi wa Allah butulci ba. Shi yasa duk wani annabi in dai zai yi wa mutanensa wa'azi, to sai ya tunatar da su ni'imomin da Allah ya yi musu da abin da Allah ya alkawari zai ba su. Saboda shi ɗan adam wani lokacin mantuwa ne da shi, sai an tunatar da shi sai ya farka, sai ya gane, sai ce fa tunda Allah ya min kaza ya min kaza, to bai kamata ni kuma ban yi masa ba. Annabi Nuhu ya ce inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. سنتي كوني مغفر أبنجي متانينا، أبنجي مغفر يرسل السماء عليكم مدرارا. kaga sai fara musu bayani akan abin da Allah yake musu
da wanda zai musu, yana saukan musu da ruwan sama. Ruwan sama arziki ne. Al'umma, jama'ar da Allah yake bata ruwa bai kamata ta saba wa Allah ba. wa yumdidkum bi amwalin wa banin, yana muku madadi, yana muku taimako, yana muku agaji da kuɗi, dukiya da 'ya'ya. Nuhu yake gaya musu, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, yace ga gonaki Allah ya baku, ga gonaki nan, ga koguna, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, amma duk da haka ai muku wa'azi ba ku ji, malakum la tarjuna lillahi wa qara. To shi ma nan sai yace da su, atutrakuna fi ma hahuna aminin, tambayar su yake, haka kawai Allah ya muku wannan ni'imomi ya kyale ku kuna cikin aminci, ba fada, ba zubar da jini, ba kaza ba kaza, ku yi baccinku a cikin daji, ku yi baccinku a cikin birni. Allah ya ba ku amincin gangan jiki, amincin lafiya, amincin zamantakewa. Wai kuna tsammanin haka kawai sai Allah ya kyale ku, bai zai tambaye ku ba? A ce ku bi Allah, ku ki ku bi shi sai ya kyale ku? Kuna rayuwa fi jannatin wa uyunin wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim, haka kurin sai a kyale ku? Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, ba ma wannan kaɗai ba, ga ƙwarewar gini. Kun ji magana abinci an gama, da ruwan sha da zaman lafiya ko? To magina ne. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin. Su mutanen Samud Allah ya ba su ƙarfi da ƙwarewa, engineers ne. Idan sun zo yin gini malam, ba sai sun kwaba ƙasa sun yi bulo ba, dutse kawai za su tunkara, shi dutsen za su sassaƙa, yana tsayensa sai su faffasa shi, su fidda shaf ɗin ɗaki da banɗaki da windo da rufin kwano, amma a dutse. Gidajensu a cikin duwatsu suke yanzu, ba ruwansu da tsawa, ba ruwansu da wai gini ya yi kirakin. To ai daman gini ne na Allah, dutse ne da Allah ya ajiye shekaru dubbai. Mu yanzu ga duwatsun nan sai dai mu wuce mu ce dogon dutse, gajeren dutse, mai ɗan tsini, wane ne, ba ma iya komai. Ba na'urar da take iya cracking ta designing gida na dutse a ciki, ba na iya ba, har yanzu technology din bai zo ba tukunna. To su samudawa malam, duk wani dutse da ka sani kana iya tunawa, in ba samudi ya zo kansa zai iya drawing, ya zana, ya fitar da gida mai kyau na alfahari, kuma yana tsaye, dutse ne na Allah. Kuma har da yin gidan sama da na ƙasa, sai a sara a yi na sama da shi, a sara a yi mai designing. Kawai in ka zo dutsen sai dai ka ga wani irin designing. Wa tanhituna min aljibali buyutan, ga alfahari da girman kai kuma. Suna da alfahari, suna da nuna isa. Sharihina, ashirina, su kan malaman tafsiri da suka ce kanu yattakhiduna min aljibali albuyutul manhuta, shine tanhitun. To wai me yasa suke wannan? Girman kai da bala'i. Su suna ganin waye isa ya zo gida a dutse in ba su ba. A lokacin da suke wannan girman kai, akwai a suke wannan ginin, akwai nau'i na ji da kai da isa, sannan ga wasa. Haka kawai malaman tafsiri suka ce samudawa sai su je su samu duwatsu, ba su da bukatar gidaje, amma tunda akwai arzikin ruwa, akwai dabbobi, akwai abinci, akwai kudi, duwatsun da suke kewaye da su kawai sai su yi ta gidaje, ba fa zama za a yi ba. Isa, ka san malam, ko mai kudi ne in ya isa sai ya sai fili ya jefar,
ya sayi gida na miliyan kaza ya rufe shi sa mai kwado a zo haya shi ni talaka ne za ku zo ku tambaye ni haya baran ba da hayan ba. Farihin, ashirin, sharihin, yana da ƙaton fili, yana da manya-manyan filaye, ana buƙatar za a rinka sallar idi ya ce me za ka yi da shi? A ba wani abu, me sai an tambaye ni. Yana da gida a cikin mutane, ana so za a zauna cewa shi ba talaka bane, baya ba da gidansa haya, to me za ka yi da shi ka saya? Kana da gida a can, kana da gida a can, kana da gida a can, kuma ɗin in kun samu wuri haka kuke yi. Mutum ya ta sayan motoci yana ajiyewa kawai nuna isa. Sharihin, ashirin, farihin, bataran abasan min ghairi haja. Haka suke gina gidajen nan. Kun ga jiya muka karanta tarihin adawa, su kuma dutse suke samu mai tsawo a mahaɗar hanya inda ake ganin shi. Kun san idan kana bin hanyoyi, manyan hanyoyi, za ga duwatsu a gefe-gefe. To su kuma ɗabi'arsu duk inda dutse yake ya fito ana iya hango shi, to sai sun ƙure mai tsawo, sai su je kansa ƙarshe su kashe kuɗi su gina na fitar hankali, ta yadda da ka zo kawai za ka rinka ganin gidajensu. wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun wa idha batashtum jabbarin. Haka ɗabi'a su take. Su ma kuma waɗannan dai ga sunan su gama duk wannan abin da suke, kuma su je su yi ta shirka da Allah. Yanzu kun gane watan hituna min aljibali buyutan farihin ko? Wato da alfahari da nuna girman kai da faɗin rai da isa da wasa. Malamai suka ce kanu haziqina mutqinin. Samudawa suna da hazaka, suna da basira, injiniyoyi ne. In an ce ma a cikin kafiran da annabawa suka sha wahala da su suka yaƙi annabawan Allah, masu ilimi, injiniyoyi, magina, to su ne samudawa. In dai gini ne to baya samudu. Kuma in sun zana gida malam sai sun mai kwalliya da ado. Malamai suka ce duk wani ado da ka sani na gida da kwalliya duk koyi da su aiki, ba za ma ku iya yin irin nasu ba. Wanda ya duba a tarihi ya ga gidajensu zai ganin cewa akwai kwarewa a ciki. Ya ce kuna ta wannan abun fattakullah wa ati'un, ku daina wani abubuwan, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a. ay aqbilu ala ma ya'udu naf'uhu alaikum fi dunya wal akhirah. Ya ku samu ku dawo ku fuskanci abin da amfaninsa zai dawo gare ku a nan duniya da lahira, amma ku daina aikin banza, abin da ba zai amfane ku ba. Ku yi wannan aikin banza kuma ku zo ku yi bautar gunki, ku watsar da Allah. Kaji ya musu faɗa. Yanzu anan da Allah ina so in tambaye ku, akwai nau'i na cin mutunci? Akwai nau'i na rena su? Akwai wulakanci? Akwai takalar fada? A hankali ya musu wa'azin nan, amma ba za su ba shi ansa mai kyau ba. Ya tunatar da su ni'ima, ya ce ku ji tsoron Allah, gashi Allah ya ba ku ƙarfi, ga gini, ga abinci, ga gonaki, ga fattaqullaha wa ati'un. Ana fassara wa tanhituna min aljibali buyutan farihin. Kalmar farihin din wato kamar masu fasaha, masu basira, kuna gina gidaje, kuna sarar gidaje, na'at, kuna sassakar gidaje, farihina hadiqin, kuna da hazaka, mahirin, jam'in mahiru, ce ai wane mahiru, maye ne, ƙwararre ne.
daga fariha ne ka karam. Akan ce faraha a larabci ana nufin bara'a, bari'a ya ƙware ya goge fi fi'il shay. Wanda ya san abu da zurfinsa da faɗinsa, duk abin da yake da wahalar sha'ani wane ya ƙware, kamar wata mota da take ta wahalar sha'ani a ce ai akai wa makaniken ta wane farihi ne, ma'ana haziki ne, mahiri ne. wa tanhituna min aljibali buyutan farihina, akwai ƙwarewa, sannan kuma a ƙwarewar akwai girman kai da nuna isa a ciki. A wata ƙira'ar farihina maimakon farihina, kamar yadda ibnu kasir da abu amr suka karanta farihina bi ghairi alif kenan, duk ma'anarsu ne guda ɗaya. farihina farihina hadiqina fi nahtiha. farihina shi kuma da girman kai da nuna isa. Wasu malaman wato sun raba tsakanin farihina da farihina. farihina hadiqina mahirina, kuna da hazaka, kuna da ƙwarewa wajen gina wa. A kira'ar abu amr da ibn kasir farihina shi kuma shine ke nuna girman kai da isa da faɗin rai, duk da wasu ce duk abu ɗaya ne. In ba ƙwararre ba gogagge ba, waye zai je samu dutse yana sassaƙar dutse yana fidda windo, ya fidda ɗaki, ya fidda banɗaki? Ai sai ƙwararre ai. Sannan kuma su in an zo musu magana ya ce to mu da muke cikin dutse ma kaya mana wani magana kaza kaza kaza, mu fa dutse ma muka fasa. Suka yi gida, kai ne kake da wahala ka je ka ta dakon bulo, kai ta ɗiban ƙasa kana ta wani ciko, ga dutse nan ka je ka sassaƙa kawai, kai makotaka da aljanu a ƙauyenku shikenan kawai. Allah sa kun gane. Arama ɗan ƙara gaba mu je me ya faru. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين. daki muke bi dalla dalla. Kuna tare da ni? Ya gaya musu abubuwan da suke yi. wa tanhituna min aljibali buyutan farihina ko farihina fattaqullaha wa ati'un. Sai ya ƙara musu azi ya ce wala tuti'u amral musrifin, kada ku yi da'a da al'amari na masu israf, wuce gona da iri. In an ce al-musrif a larabci shine alladhi yujawizu al-hadda fi kulli shay, wanda zai yi abu ya wuce gona da iri akan abu. Yace to ni bana so ku rinka da'a da biyayya ga waɗanda suke wuce gona da iri a al'amuransu. Yana nufin su ɗin abin da suke yi ya wuce gona da iri. Idan baka gane ba, su ne alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, masu yin fasadi a bayan ƙasa ba sa gyara. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon da Allah ya turo muku da'a, ni kenan in ji shi da faɗa. Ku daina bin masu wuce gona da iri cikin shugabanninku da jagororinku, saboda sun wuce gona da iri, sun ƙi bin Allah, sun rungumi kafirci da bautar gunki, suna da taurin kai,
suna da sifar yufsiduna fil ard, iyayenku shugabanninku jagororinku suna barna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba sa fayin gyara. kuma ana so mutum ya zama mai gyara ba mai barna ba. Abin da yake nufi a nan, ashe wata magana ne ya faɗa, yana nufin ku talakawan ku zo ku bi ni, ku daina bin amral musrifi na umarnin masu wuce gona da iri, yana nufin shugabanninsu. Me yake nufi da wuce gona da irin su? Saboda ai suna kafirci, suna kan bata, sun ki su karɓi gaskiya. An ce manya-manyan mutane ne guda 9, su ne turakun garin, su ne suka doge, suka kafe, suka ƙi yadda abu annabi Salihu, kuma ya sifanta su da al-israf, tajawuzul hadd fi kulli amr. In an ce al-israf shine ziyadatul fasad, ƙarin barna a bayan ƙasa. Yufsiduna fil ardi ana nufin ard samud, suna barna a ƙasar samud ko kuma a ƙasa gaba ɗaya. In an ce alladhina yufsiduna ba ana nufin kwata-kwata ba su abun alheri ba, ko da mutum yana alheri kuma yana fasadi za a ce yufsidu fil ard, ba sa yin gyara. Wannan nasiha ce mai hikima da shi annabi Salihu ya yi wa mutanensa, wanda ya kamata mai hankali ya saurare shi bi udhunin saghiya. Amma ina amsar da suka ba shi bai yi ba, suka yi mai isgilanci, suka yi masa wulakanci, daga ƙarshe ma dai suka ce ƙarya yake. Me suka ce malam? قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. Yana jiran amsa su ce mun yadda za mu bi ka, mun amince. Sai suka ce kai, qalu innama anta min al-musahharin, kai fa Salihu kana cikin mutanen da an tsafe su ne gaba ɗaya, ba akan hayyacin kyama kake ba. Idan an ce al-musahharin ana nufin wato wanda aka tsafe shi, matsafi. Ya kira su zuwa bautar Allah, suka ce shi matsafi ne, wa'azi ba za su karɓa ba. Yau don me za su karɓo zancen mai tsafi? Ma anta illa basharun misluna, kai fa ba kowa ba ne, kai fa ba kowa ba ne. Allahu akbar. Shi fa a lokacin yana nuna musu shi daban ne, daga Allah fa yake, amma amsa shi ne kai ba kowa ba ne, mutum ne irinmu. Ba mai hankalin da zai ce annabi wai mutum ne irinsa, sai dai addirin halitta, amma matsayi da daraja nesa ba kusa ba. Ba a yi wani mutum da ya kai annabi ba yi, ba za kuma a taɓa yinsa ba. To fa'ti bi aya, ka zo mana da wata alama da za ta tabbatar cewa kai din daga Allah ne, in kunta minas sadiqina, in har kana cikin masu gaskiya. Ballantana ma ƙarya kake yi, a'udhu billah. Kai ba kowa bane, kai kana cikin mutanen da ghalaba alaihimus sihr. Duk wannan wa'azin ma da kake, tsafi ka ake, ba cikin hayyacin kake ba. Tsafi ne tasiri a kwakwalwarka, ka zama baka da hankali. La ilaha illallah. Kai kawaye gari sirta ta takallamu bi kalamil majanin. Salihu, kana mana magana irin na mahaukata. Wallahi haka suka gaya masa. Abu na biyu, kar ka ɗauka fa kai wani ne, kai mutum ne irin mu. Kana cin abinci kamar yadda muke ci, kana sha, ta'kulu kama na'kulu wa tashrabu kama nashrabu.
fa in kunta rasulan haqqan, in har kai manzo ne da gaske ka kawo mana wata alama, fa'atina bi alamatin wa mu'jiza tadullu ala sidqika fi da'awaka ar-risala. Kawo mana wata mu'jiza, kawo mana wata aya, kawo mana wani alama da zai nuna mana kai din wannan da'awar da kake yi wai Allah ne ya aiko ka, da za mu gaskata. Kawo mana mu gani. Mutanen nan jahilai ne, ba su da basira. Su a wajen su wai in dai mutum ne to bayan da za a yi mutum ya zama annabi. Shine aqidar kafirai. أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال والسعر أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب عشر. الله سيعلمون غدا من الكذاب العشر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. بس يدش وي متون وي زمان النبي بس سام ba su yadda ba. To yanzu dai wai an kawo a challenging din annabi Salihu, za a kunyata shi. Fa'ti bi aya, ka zo mana da wata aya, zo mana da wata alama. To yanzu kaga duk malamin da zai wa'azi kam sai dai fa ya haƙura. In sun karɓa sun karɓa, in dai an ce a zo da wata alama to wannan fa sai dai ya haƙuri. To me za ka kawo? Amma abinda za ka kawo tun da kai ba annabi ba ne. To Allah ma ya taimake mu, ba sa tambayan alama, ba za su ce an kawo ba. Allah ya daɗa toshe su. Yaya za a yi maka wahayi ba mu ba? In ma za a turo annabin, kai sai a turo ka basharun misluna. fa kaifa uhiya ilayka dunana, yaya aka ware ka, Allah naka ya ware ka kai ya maka wahayi, mu kuma bai yi mana ba. a ulqiya dhikru alaihi min bainina, yanzu yana tsakanin mu din aka jefo masa da wani wahayi. Wannan magaryaci ne, bal huwa kadhabun ashir. Allah ya ce sai ya'lamuna gadan, gobe za ku sani manil kadhabul ashir. Sai suka ce to a nuna mana wani abu, bayan ba sun ce ƙaryan ne, tunda kun ce ƙarya yake ba ya kun shiru ba. Suka ce to ka kawo mana wata alama da za ta nuna mana wai kai din daga Allah kake, za ta gaskata mana. Wai suna ganin cewa in dai har gaskiya ne to ya kawo wani abu. Kuma su suka kirkiri abin da suke so. Suka ce muna so mu ga wani dutse nan, kaga dutse can? Ya ce ya gani. Suka ce to muna so mu ga taguwa ta bullo yanzu din nan, mu ga taguwa ta bullo daga cikin dutsen nan, ta ce kai daga Allah kake. Suka nuna masa, suka ce muna so mu ga taguwa mai ciki ta fito daga nan, kawai a ga wani falalan dutse fa malam, sai a ce ta cikin nan kuma yanzu kawai. Ai an san taguwa ko, ta fito ta nan yanzu mu ganta. Kuma ba wai fa kowace taguwa ba, mai sifar kaza, mai kafofinta kaza, mai kala kaza, mai girma kaza, mai kaza. Su suka dukka all specifications na ita wannan taguwar duk su suka faɗa. Bawan Allah ya tagumi yana kallon su, kuma suka cika mai alƙawura, suka ce in dai kai wannan za mu maka kaza, za mu maka kaza, za mu hana kaza, za mu tsare kaza, ba zai cutar da kai ba. Malaman tafsiri suka ce duk wannan tambayoyin da suka yi wa annabi Salihu, wallahi ba sun tambaye shi bane dan su yi imani, tambaya ce ta ƙure. Ka san malam mutum ya rena ka, akwai tambayar da zai maka kawai dan ya wulakanta ka ne, ya ƙure ka, amma ba wai in ka bashi amsa zai yadda bane. Kana gama bashi wannan amsa zai kirkiri wani abu. To irin wannan ba sai ma ka bata lokacinka akai ba. Annabin Allah ya tashi, annabi Salihu ya miƙe, ya daga hannu ya addu'a.
ya Allah ya ubangiji ga abin da mutane na suka ci, ya Allah karka kunyata ni, ya Allah ka amsa min abin da suka bukata. Annabin Allah, dan gatan Allah, Allah ya ce an karba. Allahu akbar. yace ka ce su duba kai ma duba. take fanfattarat tilka as-sakhratu allati asharu ilaiha annaqatin ushara ala as-sifati allati wasafuha. yace ku duba dutsen, ku duba tare da ni da ku mu duba. wallahi malam sai Allah ya fasa wannan dutsen, sai ya tsage, sai ga exactly irin wannan taguwar da suka ce ya kawo ta, ga ta fito. kai me muke gani? sai suka ce wallahi taguwa ce, naka malamai suka ce a take wasu masu ikhlasi wanda Allah ya nufa da alheri, ashe annabi Salihu zai yi kasuwa a ranar, suka yi imani da shi, suka ce mun yadda daga Allah kake, gaya mana za mu bi kawai. wasu kuma suka ce matsafi ne tsafi ya mana. a to ai daman din kun ce matsafi ne, an tsafe shi, kun sani ai, to me yasa kuka ce matsafi ya kawo muku? wasu da yawa suka isi imani da shi. to sai ce to ni kuma zan kafa doka, ba kun ce in kawo taguwa ba? malam ya ce sauri. ولا تمسوها قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. yace ba ga taguwa ba ta zo kun ganta ko, da wanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba. hadihi naqa, to wannan taguwa ce gata, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. ruwan da kuke sha na idanuwar ruwa da Allah ya baku za a raba gida biyu, ku ba ta rana da za ta rinka zuwa ta sha, ranar da za ta sha ko bara ku sha ba, ku sha yau ku bar baiwar Allah ita kaɗai ta sakata ta wala a gindin ruwan na rana guda. laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, ay taridu ma'akum yawman wa yawman taridunahu antum. yau ta sha ta huta, gobe ku zo ku sha. wala tamassuha bisu'in, kar wani ya taba ta da wani mummunan abu, ko ya zungure ta, ko ya taba ta, ko ya daka mata tsawa. taguwa ce ta Allah ce, naqatullahi ce, wannan baiwar Allah ce, daga Allah ciki, naqatu salihu kenan, ya sa mata suna naqatullah, taguwar Allah, waliyar Allah. wala tamassuha bisu fayakhudhukum adhab yawmin azim. in kuka taba su, in kuka taba ta, fa'u taqib, kuna taba ta, to ku lalle za ku gamu da azaba ta rana mai girma. lalle za ku gamu da azaba da tashin hankali. suka ce to wannan mutum har yayi kwari da zai fara kafa mana doka. malaman ta ce ya tsoratar da su in suka yadda suka taba taguwan nan. taguwa dai ta zauna zuwa wani lokaci, ta je ta sha ruwa ta dawo. malam kaga Allah ya taimake shi, duba suna kare tashi yanzu ya fara ba su doka ko.
yanzu mai kwan su ba shi doka a garin shine yake ba su doka. To haka gaskiya take, in mutum ya yi haƙuri nan gaba mai gaskiya shine zai zama abubuwa suna hannunsa. Ta je ta sha, ta ci ciyawa, ta yi kiwo, ana kallanta, ba wanda ya isa ya taɓa ta. In ta zo wucewa ta gari ba a daka mata tsawa, in za ta wuce ba a isa a tsaye da ita ba. Naqatullah, taguwar Allah, taguwar Annabi Salihu, kuma tana da nono malam, nono mai kyau, lafiyayyen nono. Yace na ba ku dama ku je ku ta tatsa ku ta sha. Wannan taguwar dai da kuka ƙaryata ta Allah dai gashi kun zo gashi har kuna tatsan nonanta, dan kar ku ce ma wata robot ne, wata ta roba ne aka je aka kawo. Ku je ku sha nonanta. Sai su je su yi ta tatsan nono. Wallahi malam, sai duk jama'ar garin gaba daya za su tatsi nonon taguwar nan ita daya, kowa sai ya sha ya koshi nonon na ya koshi. Wace taguwa ce in ba daga Allah ba za ta zama da wannan abun? Ta daɗe a haka, sai aka samu wasu marasa mutunci, marasa kirki a cikinsu, suka ce wai meye wannan taguwar za a kyale ta a kaza kaza. Kawai suka samu mashi wata rana suka soke ta, fa aqaruha, suka soke ta, suka kashe ta. Take Allah ya ce fa asbahu nadimin, suna kashe ta suka wayi gari suna cikin nadama, suna regretting, suna cewa da mun sani da ba mu kashe taguwan nan ba. Yaya aka yi haka? Kawai Allah ya jefo musu nadama. Allah kuma ya ci gaba da amfani da kalmar fa akhadhahumul azab, kawai sai gashi azaba ta kama su. Me ya faru? Wai me azaban? Malam suna kashe taguwan nan, kawai sai Allah ya jarrabe su da girgizar ƙasa, daga girgizar ƙasa malam yana da haɗari. Ku duba da girgizar ƙasa da aka yi a ƙasar Turkey, duka seconds ne, 45 seconds, amma wajen mutum 1000 suka mutu. Ka san me girgizar ƙasa? Wannan ƙasar ce fa kawai da muke zaune a kanta, Allah zai ce ki dan motsa kaɗan. Wannan ƙasar tana motsi haka, da ta je ta dawo, duk abin da yake kanta sai ya rugurguje. Daman ginin da kuka yi da dakin ɗin da kuka yi da Allah ne ya rike ta yi. In ta ga dama ta dan motsa, ta dan juya haka, juyin waina, ya ka gani? Zance ya ƙare. Idan fa ƙasa ta motsa, duk wata kwalta da aka yi sai ta fashe. In ƙasa ta motsa, duk wani gini da aka yi sai ya sauko, saboda ai me daga gindinsa ta girgije shi. Haka a ƙasar Turkey nan gashi nan bidiyon ana nunawa, kawai dan motsi ta yi for some seconds, ba ta yi rikin 1 minute ba fa. Masana suka ce da an yi girgizar nan ta yi minti ɗaya, barnar da za a yi ba zai lissafu ba. Malam aka yi ta mutuwa, aka yi ta asara. To sai Allah ya zarrabe su da wannan girgizar ƙasa, zilzalan shadida, fa zilzilu zilzalan shadida. Ka ji wannan? Allah ya jarrabe su kuma da me? Da tsawa. Bayan girgizar sai ka ji pa, aka yi ta kashe su. Wannan tsawon malam, in aka yi tsawa sai ya cire zuciyar mutum daga zuciyarsa, ta fashe ta fita. Wannan tsawar a ba an ce kar ku yi ba, ko ka ce sai kun yi? Abubuwan da ba sa tsammani, malam ya kunu ya tasibun, suka yi ta gamuwa da shi. Fa asbahu fi diyarihim jasimin, suka waye gari sun mutu, suna wulakance, suna kaskance, duk sun zama gawawwaki. Allah ce a can, naqatullahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha. Kaji damdama, sai na fassara maka damdama? Ba bukatar fassara. Damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, da zunubin su na kace taguwan nan. Ka ce ya dandake su, ya diddige su, duk yayi.
saboda zunubinsu. Su waye wannan? Samud, mutanen wa annabi Salihu. Allah ya kiliyarin ɗinsu. Wani abu sai Allah, an gaishe ka Allah ya ce wala ya khafu uqbaha, ya ce kuma ba a jin tsoron me zai biyo baya. Allahu akbar. In ba Allah ba waye isa yi wani abu ya ce ba a jin tsoron me zai biyo baya. Akwai sauran labari amma ba lokaci. Gobe insha Allah sai mu da fafata mu ji me ya faru. Wannan shine karshen kissar in summary, kissar annabi Salihu. Yanda ga yau an ce maka Samudu Salihu dai kana da dan picture ko kana iya kacin ka tuno me yake faruwa. To wannan shine abin da ya faru tsakanin annabin Allah Salihu da kuma ainihin wato a mutanensa. Allahumma a'izzal islam wal muslimin, kar ma ka zo yau, wa azil shirka wal mushrikina, kai zaman ka zauna wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin wa hmi awdat ad-din ya rabbal alamin. Allah kai mu gobe insha Allah ta'ala, kar mu muku overtime. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.